ba wani lokaci da muka yi accident wanda muka raunata sosai, wanda kuma ya salar rasa rayuwar ƙawata Safina Gambo. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Ba zan taɓa manta haka gaskiya. Sallama nake Maryam dan Allah ki lura kamar Mai suna na Maryam Usman Mai Jama'a, wacce aka fi sani da Mai Jama'a Islamu. Ni a tafiyar da Malumfashi a jihar Katsina, wanda na yi primary school ina a na Malumfashi, junior secondary school ina a GGC Kachako a Kano State kenan. Na yi secondary, na yi senior class ina a Queen School Ilorin da ke Kwara State. Sannan kuma na yi FCA Katsina, inda yanzu kuma nake karanta guidance and counseling a Federal University Dutsen ma. ba ta dan adam ba Maryam sarauta guda. Yanda na tsinci kaina a sana'ar kwalliya, gaskiya na tashi da soyayyar kwalliya tun ina yarinya. Ni yar kwalliya ce, haka ne har aka zo lokacin da zan ɗauki kwalliya a matsayin sana'a. Ke za a yi ba da su ake ba Maryam farara. Ita kwalliya ya danganta yanayin fuskar da kuma yanayin kwalliyar da za a yi wa mutum, shi ke nuna wani lokaci za a ɗauka yayin yin kwalliya. Maryama akwai nazari. Ina sana'o'i da yawa sai dai wanda aka fi sanya da su shine kwalliya, snacks, gyaran gashi, su gyaran jiki, saude-saude na yau da kullum dai. Sannu kungiyar giwa kun wuce. To bai wuce da gaskiya in ga iyayena suna cikin farin ciki ba, wannan yana sani farin ciki sosai ni ma. Masu ture gaskiya To abin da ke sa ni bakin ciki ba su da yawa, amma dai bai wuce idan na ga mace ba ta rasa komai ba, da rai da lafiya, sannan kuma da damar da za ta yi sana'a, inganta zanen kawai ta sana'a. Ina jin bakin cikin wannan. ita ke sharawaye alaja da ran Maryam. To insha Allah ina hajjar kaina a wacce za ta buɗe kafafe sosai na hidindimin kasuwanci, wanda zan ɗauki mutane da dama wanda za su rinka samun hanyar cin abincinsu ta ƙarƙashi na, insha Allah. Mata nake yabawa Maryam sarauta. To gaskiya amma kyautar da na ji daɗin ta kuma ba zan taɓa manta da ita ba, amma kuma ina jiran lokacin bayyana ta insha Allah. Kin wuce a ture ki dan ya. Sana'a kwalliya abin da ke ɓata min rai bai wuce yan ba na iya ba. Ma'ana za a je kwalliya wurin mai jama'a, a ki bari ni zan haɗa ki da mai jama'a, ai na santa. To mai jama'a ya za a yi ƙawata, za a yi makeup ko su zana, za a yi makeup, za a rage min kuɗin makeup ɗin sosai akan yacce ake. To wani abin yana ɓata min rai sosai. In so samu ne a bar mutum ya yi makeup ɗin shi, ya biya kuɗin kwalliyar shi kuma ya ga abin da yake so. Ke ake ta hange ke gina ta yi. To abin da ba zan manta da shi ba wani lokaci da muka yi accident wanda muka raunata sosai, wanda kuma ya salar rasa rayuwar ƙawata Safina Gambo. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Ba zan taɓa manta haka gaskiya. Ta manya tarbiya ta koya. To ba ni da wani tsayayyen abinci zan ci na fi son shi, amma dai ina son abinci mai daɗi. Ya dai daɗi ne koya ne. Ya taimako ta koya karamar. Matakin nasara ta addu'ar iyaye ne, kuma da samun nagartaccen miji, inda shi ke supporting ɗina, yake bani goyon baya 100% akan tafiyata ta kasuwa. Ba ta wani kike ba, ke kina da uba. To masu sha'awar shiga kwalliya su shigo kofa a buɗe take. Makeup abu ne mai kyau, sana'ar kwalliya sana'ar rufin asiri ce. Insha Allah babu wani abu mai wahala a cikin ka, sai dai idan baka shigo ta ba. Allah ya bada sa'a. Ba Maryam ita ba faɗa take ba, Maryam mai lafiya ba wata bace ba. Yar gidan sarauta ba kowa bace ba. Sani yar gidan girma Maryam yar girma, sani yar gidan girma